Ka gare mu dauka. Allah tana wannan aikin banka. Mazaje. Bari ga mai fuka. Bari ga biski. Za ku yi lissafi. Shi wannan lakun guda 60 ne. Yaro kenan. Mu waye sai over 100 sama da 100 mu zabi. Allah. Jira mun. Mazaje. Yawo. Maza. Kaga maza. Mazaje. Gaba ɗaya tsikar kai na ta tayi ne. Tsimi na ya zo. Mazaje. Mazaje. Kira mana. Come on, mazaje. Mu je. Maza. Nawa ne? Ai baka ba. Baka daga ba ko dai baka daga. Mu je.